Da karshen sadaka akan soyayya na san wuyar so na san dadin sabota sai juya akwai labari dole in yi gyaran murya yanda zance sai ta zuba a tsare bisa tarbiya ashe da rai nake san ki jaruma ba da zuciyata ba komai ruwa da iska akan ke ba zana da nakewa ba idan na samu zarar samin ki ba zana tanka kowa ba ni banga mai harara ba kare na waiwaya inda ya kanki ne zana jura wahalar zuwa garin nisa da an taba ki a jira ne dan kutila sai na zo na dau fansa jimirin jiran ki dai dan ki zo na kalle ki kin biyar Hausa siri na rayuwa ta ke ce kai da kin kira da na amsa kuma a baki dadi gare ta kin ba ni taki na lasa inda ya kanki ne na yi nisa ba kiran da zan amsa tila si ganin mu tila si barin mu kaunar kitin da nayi nisa babatin nafasa ko zati nin ba da rai fansa sarin zubin ki daidai ne ya kama zuciya ta ne na jin kamar mafariki ne na san ki so mataki ne ni ban da damuwa har zan bude ɗan gidana gaki da bada ni to ne za ya damu kalbina yau zana yo amotin da na gane kina da tausaina dan yanzu na zamu waya mafatauci mai bidar gurin kwana na kwallashe lada sarar da iyamai ya kalamala daga zuciya nake kwatance na zayyano jawabaina idan babu ke ina ne zan saka zuciyar ta bar yawan kuna kowa da nasa amma ni ke cece karbura daina yau gane an ruwa kusa da kada zo ki cece karbuna komai da mafita kar da ki saba da furta ban kwana na ji na gani yadda nake san ki ya fi karfi na san a duniya da wanda yake jin duka tunanina soyayya rayuwa wani sa'in sai ta zama wutar gona duk wanda ke cikin anta shine jurau amma fa a guri na so na faranta rai da ruhi ya saka zama kamar sarki kuma rayuwa da so misali zaina kama da amfarki samari mi hakuri idan har mun samu so mu sasau mata mi hakuri idan har mun samu so mu sasau masoyiya na da rana ne masoyiya na da rana ne masoyiya kuma bazana daina ba fada da ke mu zamo jini daya Midget Mix.